yasa kuke kokarin rufe littafi don kun karanta shafin da ya muku daɗi ba tare da kun je shafin karshe ba. Waiwa na wakilta ya jana'izar gawan nan ne. To waye shimfiɗa tabarmar zaman makokin? Wannan ma ni ne. To me yasa bayan jana'izar ta tabbata tare da ka bi ta ka tabbatar an saka ta a rami ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gawar ta tashi. Sai ke maza ka je ka daɗe tabarmar zaman makokinka don guguwar da ta taso wallahi ta kanka za ta fara. Domin soyayya da take tsakaninta da su ba yadda za a yi suna ji suna kallo su bar ta koma. Dan taba mana subscribe sannan ku danna kararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.